Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahaf. So da Allah jama'a, ina so in wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi ta ba da butulci. Sannan kuma abu na biyu ana cewa Ummi ba ta da asali waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abu guda biyu. So na farko dai gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba, kuma Adamu ba shi da alaka ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Asali dai sun haɗa a kan ɗan Ummi ne, wanda ta zo ne shi ma ya zo. Don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, ɗan Ummi ma kamar lokacin da mu tafiya ne, sai ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Dan a lokacin ma tafiya za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu of course Umar Kanu mijin Fati Muhammad shi ne ya ba shi lambar mu, ya zo ya same mu har tasha ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi din, a nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So wannan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati biyu a lokacin sai na ga wayar Adamu ya kira ni, ina ce min yarinya na sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana bukata in dai tana free, Allah yana bukatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So dan a lokacin ma tana zuwa school, da aka yi hutun ko kamar yadda muka yi alkawari bayan an yi, ni da kaina wani je har Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na bata bayan sati biyu a lokacin high low still sai dawo da ita gida. So magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka bane ba. Hasali ma aka lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karbi lambar wayar mahaifiyar yarinyar nan. A lokacin ya ce mai sun je Saudiya za su gaisa, a ɗauka na bashi. Suka je Saudiya da shi da Afakallahu da Rarara suka je. A lokacin bayan sun je sun ɗanya aikin su na Umara, sai ya kirawo ta a waya. Don a lokacin ma ta zo ta same su a saukinsu, suka yi magana. A lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time din ma. Dan babat a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya, yana ƙaunata a lokacin maganar gaskiya. Saboda ni ma wannan abin na kula da shi sa bana iya a lokacin bana iya yin wani misali abu tsakanina da su. Kawai na san cewa akwai kauna. A laluhu na ga ya kira wani, ina a lokacin tare da ita, sai yake ce min da Allah ya sirne. Na ce masa, ya ce min da Allah shi wani aiki da yarinyar nan Ummi, wani aiki da Diba, zai tura min script a Kaduna. Ce musu to ba matsala. Lokacin ta yi fina-finai dai kamar guda 5 ne ko 6 ne, irin ta yi Labiba, ta yi Sadakar Yalla, ta yi Watan Wata Rana, irin su Gudan Jini. So a lokacin wannan fina-finan su ne wanda ta yi. So a lokacin fina-finan da yake duk ba su fito ba. So sai a lokacin Adamu bayan ta dawo hutu ya ƙara neman, an kwana biyu dai haka dai, irin wata 3 dai. A lokacin sai ya ƙara neman da Allah ya daina za ta zo gidansa ta ƙara yin hutun makaranta idan an yi, saboda dai ɗansa. So ta yi wannan yanayin wannan alfarma. So da aka yi hutun makaranta dai still na ƙara ɗaukan yarinyar na kai ta har gidansa. Dan lokacin ma da na kai ta ma bayan nan, kawai sai na bata muka yi waya da shi, sai na tafiya ta wurin matansa. So bayan na dawo Kano, ta ɗan kwana biyu a can,
so sai ya samu labari ya rabu da matansa, an dauki yarinya an kai ta gurin mahaifiyarsa tana zaune a gurinta. So bayan a lokacin ni kuma ina can family ina ta shan tambayoyi na ummi na lokacin ban samu time bane na dawo na dauke ta na ce amma insha Allah zan zo dauko dan a lokacin akwai yayana ma shi bai ma samu labarin ummi tana wani film ba, ni ban dauki film komai ba, na dauka da mun film ne a guri na sana'a ce, business ne shi take yi. To yana yazo shi yarinyar nan ashe film ta fara yi ya ga film ummi na ya fito, dan ni kuma ga masa ban yi ba a lokacin, saboda a lokacin muna tare da ita yarinyar ummi na. So yayin nawa da yazo ya fara gaggiyan maganganun sarransa, to amma a lokacin ya san ta rashin fahimta. Daga baya kuma da ya fahimce ni sai kuma yake tunanin cewa a dagatar gaba daya. Kawai a lokacin da man ta fina-finai da yawa duk su fito bane ba, sun ci gaba da fitowa ɗaya bayan ɗaya, sai yake ganin cewa kamar ba a daina bane ana yi. Sai ya ɗauke ni ya kai ni ƙara wurin 'yan Hisba. A lokacin ma kai ba ni ya kai ba ma yarinya ya fara kaiwa. So daga nan sai yayan na kai ni Hisba. A lokacin aka rufe ni, dan gaskiya a Hisban nan ba laifi na sha wahala, dan har aski suka yi min suka dake ni sosai. Daga ƙarshe shi yayan na ma haka din ya ga dai ban yi laushi ba, kes ne ya ɗauke shi ya kai shi NAFTIF kamar human right. Aka je can ma dai suka kulle ni, akalla na kai kamar sati 3 a kulle. So a lokacin ita ma yarinyar tana hannunsu, kuma sun yi invited dan Adamu ya zo da Umar Kanu da su Fati Muhammad, amma dai duk ba wai sun zo bane saboda an kira su akan wani abu wanda ya taɓa mutuncin su ko waye, kawai dai ana so a dan tambaye su ne issues na game da ita yarinyar nan. So a lokacin dai sati na 3 ta kuma yarinyar ta kai ma wata a hannunsu, don ba zan taɓa mantawa ba da suka kira Adamu ya zo, su NAFTIF din suke kokarin nuna wa yarinyar ma irin kamar ai ana ce musu ai ba ta da wani gata ko waye, suke so lallai sai sun damƙa yarinyar a hannun Adamu ta ci gaba da zama. Aka kirawo mamana, aka kirawo Adamu, lokacin ni ba na ma gurin saboda lokacin ban yi aure ba. Aka tambayi yarinya ke goma ake zauna, yarinya ta ce ita za su zauna a gurin Yasir, saboda Yasir tare aka san mu da ita tun tana karama. Ni na yi ɗawainiya da yarinyar nan, na kai ta makaranta boko, na kai ta islamiyya, duk wani irin kamar rashin lafiya asibiti din ni ne dai, tun a time din ma, tun ma kafin ta fara, har ma ta zo ta fara, har ma yanzu. So ni abin da nake so in fahimtar da mutane, maganar gaskiya Adamu ba shi da alaka da yarinya, ko ta nesa ko ta kusa. Bayan hukuma sun ba mu dokoki, so a lokacin yarinyar ta bace a industry, ni ma na bace. To gaskiya a wannan shekara 7, ni gaskiya ban san wani abu da Adamu ya tura wa yarinyar nan ba, ko kuma ni ya tura mu ya ce in bata. Bai san ɗawainiyarta ba, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba ko rashin lafiya da sauran wasu abubuwa na cikin rayuwarta. So a wannan shekarun, irin an shiga shekara na 8, Adamu ya kirawo ni a waya, yake ce min da Allah yarinyar nan yana so zai yi wani aiki da ita, fim ɗin ya yi reserve da ummi. To a lokacin ummi ba ta kai wanda ya ci ba gaskiya, sai na ce gaskiya ka yi haƙuri, dan ni ba na ma iya kira sunan shi saboda ina ganin mutuncinsa, ko in ce masa prince ko in ce masa yallaɓai, abinda nake gaya masa kenan a lokacin. Sai na ce ka yi haƙuri, na san ummi yau ni ba abin da zan iya akan wannan abu, saboda ba ta kai wanda ya ci ba. Na san ta kai wanda ya ci, ko in barta ko bana, ko kuma ka in barta ko bana raye, na san in ta yi sha'awa za ta iya yi. So na ba shi haƙuri dai a lokacin, ya ce min to ba matsala. So bayan kuma har ilau an ƙara shekara 1 ne, sai Adamu ya kira ni akan maganar ummi still, akan ummi in bata da manema shi yana so zai aure ta. A lokacin ba zan manta ba, ina Katsina, kira da waya muka yi magana da shi,
fahimta. Da yin magana auren nan a lokacin na san dama yarinyar ba da ke ba, saboda a lokacin tana ƙaunarsa ba laifi. Sai na kirawo Umar Kano nake ce masa kaji ga abin da Adam ya ce. Sai ya ce in da gaske ne ai daman hakan ya fi, tunda aure shine mutuncin ya mace. Sai na ce masa ni ma dai abin da nake so kenan, saboda na fi son ummi ma ta yi aure a kafin ɗin nan wallahi. Sai ya ce min ba matsala ka tabbatar da hakan. Muka ƙara magana da Adamu dai muna ta waya dai akai akan maganar auren yarinyar. Har na zo gida ma nake cewa ummi kin ji ta ce min wallahi yaya ba matsala. Ai na san ba za ka yi abin da cuce ni. Na ce ai Adamu ne yadda nake kaunaki haka shi ma nake kaunaki. To lokacin yake ce min dan za a yi aure, in zai aure yarinyar nan ne baya buƙatar a yi fati ko a yi wani dina. Na ce to ai wannan daman duk ba shi ne aure ba. Kawai dai aure yana buƙatar a sa manya a ciki, a ba da sadaki, a zo a yi aure. Sai yake ce min ba matsala, sai yake ce min mamansa za ta zo Kano. In ta zo Kano ummi za ta je, za su gaisa, za kuma su yi wasu maganganu wanda ni a lokacin ma ban san me suke ba. So lokacin mai still ina Katsina, sai ummi na kirawo maman ma a waya. Lokacin ma ba waya a hannun ummi, na kira maman ma a waya na ce ta bani ummi, ta bani ita. Na gaya mata kin ji za ki je can gurin mahaifiyar Adamu, amma kake je ki kadai, ki dauki Hafsa yayin ki sai ku je tare. So sai ta dauki Hafsa suka tafi. Bayan sun je ban san dai me suka tattauna ba. Bayan sun dawo mun ƙara waya da shi, yake ce min ai ta je sun gaisa da mama. So da Allah yana buƙatar a yi abin nan a sa rana. An ce mai ba matsala, ai kai abin yana wurinka, saboda na san cewa ba za ka tushe ni nan ba, kuma ina muku fatan alkhairi. So ni dai a lokacin Adamu mun gama magana da shi akan cewa zai turo manyansa, dan har manya na ma na gaya wani makaina wanda suke matsayin iyaye a gurin mu, daga ni har yarinya. Na lokacin dan a time din ba zan iya karɓar manyansa ba a lokacin. Ni na gaya mahaifina da mahaifiyata suka ce ba matsala, Allah ya wasu. Maganar mu ta ƙarshe kenan akan zai turo manyansa. Mun sa lokaci da shi, lokacin ya zo Adamu bai kirawo ni ba, ban kuma ga manyansa ba. Da har zan kirawo shi, so dai ban kirawo shi ba dai gaskiya. Kirawo shi ba sai da aka kai sati ɗaya, sati biyu, sai ya ɗauki waya na kirawo Adamu. Amma miss call biyu bai daga ba. So sai na rabu da shi, ban ƙara ce masa komai ba. So ni dai bai ce min yarinyar nan ya fasa auren ba, da kuma ce min za a yi auren ba. Ban ƙara jinsa kwata-kwata. Na rabu da shi dai ba mu ƙara sa shi a idan mu ba daga ni har yarinya. So bayan kamar shekara ɗaya still sai Adamu ya ƙara kira na a waya. An ba ta wantawa ma yarinyar ta tafi biki Guma, ita da family ana biki a can. Ya kira wani zai wani aiki farin wata da sauransu waye kan ummi tana bukata. Bayan mun yi wancan magana da shi fa, sai ni a tunanina kamar ina ganin cewa misali sai an yi aikin za su yi auren koya ne, ni ban sani ba ne. Kawai dai ya kira ta labarin farin wata. Lokacin sai na accepting, na ce masa ba matsala, tunda yanzu ummi ta kai wanda daman tana mun magana ma ita daman tana so ta koma university, kuma na mata accepting, na mata alƙawarin sa ta koma, tunda ba wani wanda zai mara jagora in ba ni ba, sai kuma Allah ne zai mara jagora ba ni ba, Allah ne zai mara jagora. So ummi sun je sun yi aikin farin wata, dan kafin ma su yi sai da muka karɓi form na kamfaninsa, muka je nan sanso na Kano, ni na yi signing. Muka je sanso na can NTA ma, can ma aka kawo ni na yi signing. Komai ni na zai sa hannu akan aikin wanda ta yi na farin wata. Ta je ta yi aikin farin wata, aka ɗauke ta satin ta biyu a can ana aikin.
so bayan ta gama aiki ni dai ta buga min waya ga tana hanya ta dawo bayan sati biyu kenan ta dawo da kudin aiki naira 35,000 ta zo min da su gida ta ce min wai gashi nan da abin da ya samu na aikin ta 15,000 na aikin farin wata wanda a gamme ba ta ce min kuma 20,000 gashi nan akwai wani ko yaransa ne wani sammani wanda kwanaki ma hotunan suka ta yawo da yarinya ana cewa ta yi aure akan daman ba aure bane hoto da na fastar waka da suka yi. So wannan kudin wakan ne shi yaron ya biyo ta hannun Adamu ya karbi 20,000 akan wannan wakar da za a yi guda biyu ya ba wa yarinya su ne kudi 35,000. dan a lokacin ma kudin ma ta dauka barje kasuwai Ibo Road ne ta so kayayyaki wanda za su yi wakar tare dan ko kwandala ma a kudin mayariyan ma wata fara ba. So ni dai abinda nake so in nuna wa mutane da ake ta kalma da daya akan yarinyar nan butulci to ni dai a iya tunani na ban ga wani abin butulci a nan ba. Ana ta maganar butulci so ni gaskiya wannan abin ya taba ni sosai, ya taba min zuciyata saboda ni a iya tunani na a cikin shekara 13 nan yarinyar take rayuwa tare da ni da ita, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, bai san rashin lafiyar ta ba, bai san komai nata ba. So dan Allah jama'a a iya ni tunani na tsakanin shi da yarinyar nan waye wanda butulci, saboda ni a iya tunani na wallahi ban taɓa tunanin zan fito ma ni in yi magana ba. Saboda me? Saboda ni har yanzu mutumin nan a zuciyata da sauran mutuncinsa, ita kanta yarinya ita ma haka. To saboda haka ni abin da yasa na fito yin magana, na ji mutane ne kala suna ta cewa yarinyar nan wai butulce abubuwan sun taba ni sosai gaskiya yadda ba ga wallahi. To saboda haka dan Allah abin da nake so mutane ku fahimta a iya wannan labarin da na bada tsakanin Adamu da yarinyar nan, dan Allah wai wani butulci. Shin Adamu ne yau ummi butulci ko kuma ummi ta wata wa Adamu butulci? Kuma take magana tona asiri, ya ta wani tona Adamu asiri ba akan wani abu bane ba, akan wannan maganar auren ne da yace zai aure ta kuma abin da Allah bai yi ba. Sannan kuma baya so ta kula kowa, wannan magana da yake cewa wai ai ki ya ce mutum a matsayinsa in yana matsayin kamfaninsa idan ya ce yayi nan shi baya so ya ga yana yin wani guri. So duk mutumin da a rayuwa kana kyautata masa ba zai guje ka ba. A iya tunani na kenan duk ko ma waye, tunda ni ya tsawon shekaru na da yarinyar nan da a ce na zalunce ta ko ina mata wani abu na wanda zai bata mata rayuwarta a iya shekarun nan a tun ta guje ni, saboda bayan na haife ta inda ban ba yarinyar nan tarbiyya ba to ta yaya ka fito ka ce za ka aure ta? Kuma yarinyar nan a lokacin da kai magana auren nan tana da manema da yawa, amma saboda darajar ka in ce su dakatar da kowa a lokacin. So saboda haka ni ina ganin cewa yarinyar nan tana da tarbiyya daidai wacce muka bata. Sannan kuma da kake ta maganar yawo ni ummi ba san take zuwa yawo ba, saboda kullum tana gida. Hasali ma sau tam za ka kira wani kace mun haɗa ka da ummi, ɗauke ta ɗauki waya in ba ta. So wani lokacin kuma kira ni bana gida zan ce maka bana gida, in na dawo amma zan haɗa ku. Wani lokacin ma sau nawa zan dawo in kira ka a waya miss call nawa ba za ka yi fikin ba kuma ba za ka biyo baya ba. So lastly maganar ƙarshe wanda ni ya fi taɓa min zuciya ma ya ƙona min rai sosai fiye ma da kowane abu, ake magana ummi ba ta da asali. So ummi tana da asali domin Adamu kai ka je ka ga iyayen yarinya da za ka tafi Saudiya, na ɗauki namban wayan mahaifiyarta na baka, ka ganta da kai da afakallahu da rarara kun je kun gaisa da ita, ta zo kun gaisa a lokacin muhammad maganar auren ummi kai mata a time ɗin ba. So saboda haka ummi tana da iyaye, da mahaifinta da mahaifiyarta
ga mahaifin ummi ga mahaifiyar ummi. So kaga bayan lokacin ka dawo daga Saudiya ma ka zo har family house mu, kai da Tahir Fage da Abu Sarki ka zo ka gaida kanwan maman mu har gida. Dan Allah jama'a ku yi mana adalci, me ya abin butulci ana a cikin wannan magana da na faɗa. Dan Allah gaba daya, idan akwai wacce ne ma ƙarya Allah ya saka ma, idan kuma akwai wacce ne ma sharri ka fito ka ƙaryata ne.